In ba da haka ba rayuwar ba za ta yiwu ba. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Wai me haka ne? Ikon Allah. Wai me haka ne Bilkisu? Bismillah rahman rahim. In an gaya muku ku nemi tsari ba za ku nema ba kullum kina zaune a kujera. Garwashi. Alaikum salam. Gani na akan sit ɗinki zai matuƙar baki mamaki ko? Maganar da ba mu kammala ba ne ran nan shine na zo mu kammala ta yanzu. Shiga ki zauna. Saboda in kika zauna komai zai fi zuwa daidai. Ke nake saurari. To ni me kake so in gaya maka wanda ban taɓa gaya maka shi ba? Na gaya maka na taɓa aure biyu kuma ina da 'ya'ya guda biyu. Amma ai baki gaya min cewa kin aure MD ba ba. Kuma lokacin da kika aure shi kina kamfanin nan. Amma ke sai kika min ƙaryar cewar kina da mara lafiya in dan baki time. A wannan lokacin kika min duk wata kwana-kwanan da zaki min kika ɓoye min ko daddan wata biyan buƙatar ki. Ko ba haka bane? Maganar Allah ni ban yaudare ka ba. Na yi tsammanin ni ma ina da iko da rayuwata. Baki da wani iko tunda ni na buɗe baki na ce ina son ki saboda ka ke kamata ki buɗe baki ki gaya min duk abin da ya dace in sani. Fi sabilillahi ki rasa wanda zaki aura sai MD bako. Kin sanya nake da MD bakon? Kin san irin kallon da ake yi masa amma saboda kwaɗayi kika je kika aure shi. Kar ki kusura ki min wannan kukan saboda last time shi kika yi min yasa na fita ba mu karasa wannan maganar ba. Yanzu ma an kika min fita zan yi amma duk lokacin da ka kusa da na ƙara dawa sai kin gaya min dalilin ki na auren MD bako. Hello honorable. Ya ne? Ni mamakin san me yake daga min hankali. Yanzu fa mu da maganar Asma'u yake yi. Jiya fa ce min in dai zan bar shi ya aure Asma'u to zai fasa auren Zubaida. Ni kwana ce a'a dan wallahi da in bar mu da ya aure Asma'u gara a ce mu da ya mutu. In ya mutu Allah ya ji kanshi amma bazan taɓa bari ya aure Asma'u ba. Ni fa hakan ya min daidai. A miki daidai kuma mama? Saboda yawan magana Asma'u da yake yi ya nuna cewa baya son Zubaida. Kin gane? To kin ga wannan shine zai ba mu dama mu cire ta cikin sauki tunda ba wani damuwa yi da ita ba. Mama wannan tunanin bai taɓa zuwa kaina ba. To kuma dama tunanin yaro da na babba ɗaya ne? Kai maman mu. Wa alaikum assalam. Oyoyo. Ya haƙuri ba. Na zaunar da ku Baba Isa ya kafa ya tsare. Yau ya ki fita ofis da wuri. Ni kuma satar fita zan yi. In ya sani ba zai banda ba. Lallai Fatu ai ba damuwa tunda dai kin zo. Ai sai fita su. Alema raz mai indomi. Allah dai biya. Allah baby aka yi fentin nan fa gidan nan dau zaki ga sai kyau wallahi. Allah aka yi fentin nan dau zaki ga gidan nan. Ebo ragowa. Muna cikin alheri wallahi. Dumu. Yanda muka dama haka za a sha wallahi. Wallahi. Yanzu kin gane yanzu ya za a yi mu shiga gidan. A'a, kanwar mijina barka da zuwa daga ina? An yi asara wallahi. Dan Allah ni in tambaye ki ba kya jin kunya? Ba kya jin kunya a ce a matsayinki na mace ke za ki rinka tura kanki gurin namiji sannan kuma ki rinka ɗaukar nauyin kanki? Ki dalla malama ki saurara Allah bana son ga ki gaya wa mata ta magana. Ke daren wannan mata ya ɓaci wallahi ƙara sama da ƙasa ta haɗe wallahi. Baby, ai da ka bare na ba ta amsa da kaina. Domin na fuskanci baki san cewa na san abin da ke tsakaninki da mudan ba ko? Bibiyen da kike masa da shegen nacin da kike masa. Kina ta shiga kina fita da asiri duk dan ya rabu da maƙu ya dawo kanki ko hajiya? Allah ya sawwaƙe ni dai ba zan iya yin abin da ke kike yi ba. Ki dalla wari da Allah. Kai ma wari. Akwai mara zuciya ma irin ki? Ki dalla ki kinga mu dan shiga ki je ki gaishe da baban mu za ta dan ji daɗi. Baba! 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 Haba Zubaida.
Ya haka ke ma so kike ki zama irin wannan shashashan ne? Ki dinga kwalla mutane kira da yadda yake yi ba sallama ba komai?